Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech TV. Ku kasance da Aminci Tech TV, za mu dinga nishaɗantar da ku da shirye-shirye masu inganci. Dan Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Dan Allah wannan ne farkon zuwanka a cikin channel ɗin nan, dan Allah ka daure ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kun ji mun har roƙon ku muke. To a yau shirin da muka kawo maka, sun zaka ji mamakin a ce maka akwai islamiyya wanda zaka buɗe ta cikin waya kuma ka haddace Qur'ani. To yau mun kawo muku application da zaka haddace Qur'ani a cikin shekara ɗaya. In Allah da in dai ka mai da hankali zaka haddace shi. Wannan application ɗin zaka zaɓi malamin da ya ma ne, kuma sannan aya nawa kake son ya ƙara ma, aya ɗaya ko aya biyu. In aya ɗaya ce, so nawa zai maimaita ma guri su haka za ka zaɓa dai. Kan mu cika ku da surutu, kai tsaye bara mu je mu shiga cikin Play Store ɗinmu. Mun zo mun kama mun shiga cikin Play Store. Sai mu jira Play Store ɗinmu ya buɗe. To Play Store ɗinmu ya buɗe, sai ka zo nan gurin. Sai ka zo ka dangwala, sai ka zo ka rubuta Qur'an. Kaga muna fara rubuta Qur'an, kaga Qur'an ya fito a nan. Nan gurin da kake gani gashi Qur'an ya fito. Nan gurin Qur'an ya fito a gurin, sai ka zo ka dangwala Qur'an. Idan Qur'an ya fito, za ka tura sama. Kaga duk Qur'anin nan, kaga wannan kaɗai, wannan ɗin wanda muka kewaye, shi za ka zo ka ɗauka. In ka zo da gaba ɗaya megabyte ɗin shi ga abin da ya nuna 60 something, sai ka zo ka danna installing. Na tabbata shi ma ba zai daɗe ba zai mana installing. Yawa gashi nan Qur'an for Android, gashi ne ya kama 960. Kai yanzu ya zura da gudu ya gama, saboda bala'in gudu gare shi inda ka san jirgi. Yawwa gashi nan har ya cika. Daman na riga da na faɗa muku application nan gaba ɗaya baya wani jan data. Gashi ne yana searching. Sai ka jira ya cika. Gashi ne installing zuwa kan waya. Wannan application ɗin ku yi haƙuri, ba za mu samu damar ijiye muku link ɗin shi ba, idan mu ijiye muku tunda kowa san Qur'an, za ku iya shiga cikin Play Store ko Google Chrome ɗinku ku ɗauko shi. Gashi yanzu dai za mu zo mu play ɗin shi. Gashi nan sai ka zo ka danna play, mun shiga. Kai idan ka tashi gashi nan abu ya nuna ma kai download ɗin file ɗin su, sai ka zo ka danna nan yes. Sai ka jira ya cika. Na muna faɗa muku ba wani daɗewa zai ba zai download. Gashi ne yana yi, aƙalla zai ci ma wajen 70 MB megabyte zai cinye ma. Da Allah ina ƙara roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwanka a cikin wannan channel, dan Allah ka daure ka danna min subscribe, dan Allah kuma ka yi min sharing a WhatsApp ɗinka ko Facebook ɗinka, domin yan uwa da abokan arziki su samu. Dan Allah a taimaka.
domin ba mu ƙarfin yi muku application. Idan muka ga muna ɗan samun liking, muna ganin subscribe, sai mu ƙara samun ƙarfin da za mu kawo muku application masu kyau wanda za su amfane ku da dama. Da Allah ka danna min subscribe domin ma ka samu damar da zarar duk lokacin da na ɗora application ɗin da za ka yi recording ɗin cikin screen ɗin wayarka, kamar abokinka ko ɗan uwanka kana son ka nuna mai cikin screen ɗin waya ko kuma koya mai wani abu a cikin waya. Idan ba ka son ka sha wahala ka rasa ya za ka yi, cikin application ɗin za ka shiga kamar yadda muke yin bidiyon cikin screen ɗin wayar nan, screen ɗin waya, kuma sannan ka tura mai ko ta WhatsApp. Dan Allah ku danna min subscribe domin samun wannan ƙaraɓasar. Sai mu jira ga mu ɗora sauran file ɗin. Shi ne ya jure gudu yake. Gashi nan saura ƙiris ya rage kai 100. Dan Allah ƙararrawa liking. Yawa ya kai 100. Yanzu shi kenan ya tura file guda 80 da wani abu. Gashi nan dai kamar yadda muke gani ya buɗe mana sura ta 70 da nawa kake son ka shiga, ta 100 da nawa a cikin Qur'ani wanda kake son ya koya ma, kuma daga inda kaza. A sa misali ta 102 kake son ka shiga. Mun zo mun shiga sura ta 102. Sai ka zo nan gurin. Nan ɗin dai da kake gani ga wani alamun ɗan ɗigo a gurin, sai ka zo ka dangwala shi. Ga malamai ne barkatai wanda zaka zaɓi malamin da zai koya maka karatu wanne kake so. Nan akwai malamai masu ja, akwai marasa ja, amma kun saurara da kunnen ku na basira. Za mu nuna muku malamin da zai koya maka karatu na daidai kai ɗan Najeriya, wanda zai koya maka karatu ba tare da yana mugun jan nan ba, inda ba za ka fahimta ba. In ka ce za ka yi karatu da ja, kai ma wahala za ka sha. Sai ka zo malamin da za ka ɗauka, ka tabbatar da ka ɗauki wannan na sama, wannan ɗin nan da kuke gani lokacin ku gashi nan, tabbatar da ka ɗauke shi. Shi ne malamin mai sauƙin koyar da karatu. Sa misali mun ɗauke shi. Sai ka zo nan gurin. Sai ka zo nan gurin inda aka sa alamun stop ɗin nan. Inda aka sa alamun stop sai ka buɗe. Sai ka zaɓi na sama. Yau mun nuna gudu. Yanzu malamin da muka ɗora zai mana downloading. Amma shi wannan Qur'anin fa dole yana amfani da data ne, idan ka san ba za ka koya maka karatu ba tare da kuɗi ba ko kuma wannan. Kuma shi amfanin application ɗin nan sai ka samu lokaci tukunna. Yanzu kamar yadda muke gani yau gashi nan malamin yana shiga. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه إن
inda za ka fahimta da kyau. Da fatan dai kun gane application ɗin nan da kyau. Don Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙara kasancewa da shirye-shiryen wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Tech. Don Allah kar ku manta ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki kowa da kowa ya samu. Mun gode.